nema kullum abunka nake da nema yi sanadin ziyarar azima na jagare ka sani alema bayan ka babu mai mini baba almajirin ka ne ba wai ba da kokona na taho ka karba kai mun zubin da zan yi ta kurba kai mun daɗin kaunar ka masoyi kullum a kai nake so in yi in babu kai sai dai juyayi mola ya ali farin masoyi ina gonin wani ne ganawa in babu kowa yake haskawa har yanzu shi ne tudun dafawa kamar shi babu mu dan yi tunawa da shi wallahi a cikin imani da san shi ne kawai mumini kaunar shi na a cikin addini sake shi ka gudu ka rasa sani ta jingina mafaka ma'azurta warware duka kullum cuta madogara ni ku ba ni kyauta in zo madinar ku inna nata idan na zo ku kara azamu shauki da so zuciya ku cika mun yadda kunin addu'a in ta amin kaunar ku ce ya ajali na kwai mun mola ya da kai rabu ya amince kauna da san kashi ne dace hasken safiya da maraice kayanka da su aljanna ta kasance ai rahamar ka babu iyaka jannatul firdausi yayanka shugabannin samari hakika cikin ta su ne ba wani shakka kaci maza wai ina wani gaga aliyu haidar kasa su hauka ka gigita su kai musu duka ka jarumi ina gaida ka girman ka ya sa ma'aiki ke cewa a kudu bar samu dan yi tunawa a lamarin ku mu kara kulawa in babu ku za a yi kokawa ya ce Allahumma ahal baiti ya'yan bajulu fadima binti alkisa isirin sabati kaunar ku nake ku bani garanti ya hasanai ne ku ta yin rikewa imam ali a hannun kokawa kolati karbo kirfawa almajirin kiran da zai yi macewa ina macewa a ce mini gaki a burbushi ina ta yabaki amini wanka har a kai ni daki a can ko tabbas ina fadarki ya shugaban jami'ata ya zo a ƙaraban wata kyauta ta mashin keke har ma mota ko jirgin sama in tukata in je madinan uwar ɗakina da sai da niya ka zo nan zauna da karɓi kyauta gabanta na tsugunna da godiya har ta shafan kaina jama'ar anan wai za na takaita ba da waiwaye